alaikum. Yawa mun zo ne za mu muku bayani game da yadda ake amfani da mashin din nan, wannan cutting mashin wanda ake sa screen guard, wanda aka yi shi sabo a yanzu. Misali idan za ka yi amfani da shi, idan ka bude injin din nan, kowa ya ga yadda yake, da yadda ake karan jini shi yake, kuma za mu yi bayani ɗaya bayan ɗaya yadda ake amfani da shi. Number one, muna da mp3. mp3 shine za ka yi amfani da shi ka sa memory ka ji waƙa da shi. Abu na biyu shine misali za ka samu mutum nano lugu akan waya, to me za ka fara? Abu na farko shine za ka fara amfani da wannan abu, shine za ka yi clean, za ka wanke wayan ka kenan, ka wanke waya gaba da baya. Wannan wayan kamar irin su Samsung din da sauransu masu glass, bayan ma za ka iya mishi haka, ma gaban ma za ka yi. Bayan ka goge, ka gama gogewa, abu na biyu da za ka yi shine za ka yi amfani da cleaner. Wannan abun ba yi chemical ba ne, cleaner ne. Za ka yi ƙarin cleaning din wanda ka goge shi gaba da baya, saboda nan shi mai glass ne, wuri ne wanda zai fashi. Bayan ka gama cleaning din wayanka, za ka yi amfani da wannan shine sai ka ciro mashin. Yana zuwa da mashin guda biyu. Za ka yi plugging din wannan cable na nan. Bayan ka yi plugging, muna da power bank. Za ka yi amfani da power bank. Welcome to use cell phone sterilizer. Kun ga ya kawo ke. Me za ka yi nan? Sai ka ɗauko wannan, shine za ka bude ciki. Za ka kunci. Chemicals nan za ka yi dropping din shi a cikin nan gurin kamar su 3. Bayan ka yi, wayanka aka ɗauko wannan chemical din, za ka kunce shi, za ka yi dropping din shi su 3. ka yi dropping din wannan chemical din, za ka goge, za ka yi amfani da hand glove. Aka ciro shi ka sa a nan ka ya mutsa shi, goga shi da kyau. Sai ka ɗauko, aka ɗauko wannan sai ka goge. Bayan ka gama goge shi, za ka mai da shi cikin mashin, ka rufe shi, sai ka kunna shi. Welcome to use cell phone sterilizer. Disinfection in process. An gani zai fara ga 25%, can zai koma 50% to 70%, zai koma 100%. Idan ya kai 100%, to insha Allah komai ya yi daidai kenan. To haka ake amfani da shi. Idan kuma ba ka da power bank, akwai wasu wanda aka samu sun zo ba power bank, za ka yi amfani da normal charger na waya. Misali wannan charger ne na waya, za ka yi amfani da shi da plugging. Welcome to use cell phone sterilizer. Assalamu alaikum. Aromatherapy in process.